To jama'a assalamu alaikum, sunana Umar El Faruk. Kamar yadda kuke gani wannan shine shafin Facebook. Ya zaka yi ka cire kanka idan an yi tagging dinka a wani labari wanda kai baka da alaka da shi. Kamar yadda kuke kallo a cikin wannan video, nan na bude shafi na ne gashi ina nemo wani labari wanda aka yi tagging dina. Ni kuma bana so in ci gaba da ganin kaina a matsayin wanda yake da yake zan dinka samun notification ta wannan tagging din da aka yi. Gashi ina da jawo screen din kamar yadda kuke gani a cikin wannan video, ina neman wani labari wanda aka yi tagging dina domin in ba hanyoyin da zan bi dangana cika kana. Misali ga wannan labarin wanda aka rubuta shari'a sabanin hankali kuma an yi tagging dina. Kamar yadda kuke kallo gashi na shiga, sai in danna abu na biyu din nan inda aka rubuta tagging, sai in danna confirm. Idan na shiga confirm zai tambaye ni ina so in ci gaba da ganin sauran abubuwan da aka yi tagging dina ko a'a. Sai in danna, idan na ce not now wato ba yanzu ba kenan. So saboda haka zan iya shiga in danna cikin setting, sai ya bani damar ganin sauran abubuwan da aka yi tagging din nawa. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi na riga na yi, kuma ya tambaye ni cewa ina so in ci gaba da kallon ko in dubo wasu abubuwa da aka yi tagging din. Na ce a'a, to na dawo asalin main page dina kenan yanzu. Kamar yadda kuke gani wannan shine fuskar wayata, kuma zan koma can sama don in fita daga Facebook gabaki daya. Kamar yadda na gaya muku, za ku iya ziyartar shafinmu a YouTube channel dinmu, ku yi liking, ku yi subscribing domin ku ci gaba da samun bayanai na hanyoyin da za ku bi ku riƙa amfani da Facebook, kuma ku ba da kariya saboda masu yin hacking. Mun gode da kasancewa tare da mu da kuka yi daidai wannan lokaci. Sai wani lokacin, Allah ya kaimu.